Ku danna subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, a baya mun tsaya ne inda Yarima Anwar yake gaya wa kuyanga cewar zai bata farin cikin da saurayin nata bai taɓa bata ba, yayin da kuyanga da sauri ta ɗago ta kalle shi tare da sadda kanta a ƙasa, tana jin wani iri cikin mintuna kuma ƙwaƙwalwarta ta hau aiki. To me yake nufi kenan? Soyayya zai da ita? Da sauri kamar ya san me take ayyanawa ya ce ba wai soyayyar za su yi da shi ba, zai dai ringa ɗebe kewarsa da ita ne, yana ba ta jin daɗi. Gaban ta ringa bugawa, ta ce a ranta ina sam ba za ta iya ba, yana ubangidan nata tana kuyangarsa baiwarsa, ina ba da ita ba. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu dora. Da Yarima Anwari ya gabata da niyyar magana dai, sai ya kyale ta ci gaba da tukinsa, yana kallon waje yana kiyasta ta yanda zai bi da ita dan da alamar za ta yi duhun kai a wannan harkar. Sai da biya da ita ta kulab ɗinsu, ya aje motarsa a gefe ya kalle ta ya ce ta jira shi. Sai ta kallon mata da maza ana ta cakuɗeɗeniya, ana ta shan giya da masu shan sigari, har da wasu mata a gefe da suke ta zukar shisha. Sai ka ga mace a cinyar namiji suna manne suna sheke ayarsu, babu ruwan wani da wani. A can gefe guda kuma wasu ne suke ta rawarsu, wasu kuma a can sun hau kan stage wato filwa ana ta cashewa. Abin mamaki ya bata, duk da kasar masu jan kunne ce akwai musulmai baƙaƙe a gun, kuma har da su ake wannan harkar ta sheke aya. Daga nesa ta hango Yarima Anwar ya fito da wata mace a jikinsa. Sun tsaya na 'yan mintuna sun gama maganganu sannan suka rabu. Tana ɗago masa hannu kafin ya ƙara gunta, sai ga wani bature duk a gabanta ya tsaya dab da ita, yana mata magana da harshen turanci. To da yake ba wani ji take sosai ba, ɗan kaɗan take jin turancin tsintar abin da ba a rasa ba take yi. Dama tun da ana musu darasi da islamiyya da ɓangaren koyar da harshen turancin duk a cikin gidan sarkin. Ɓangaren islamiyya malam Mahabub ke koyar da su. Ta juyar da kanta, aiko dai wannan bature yayi gangancin kama hannunta yana mata fara'a. Yarima na zuwa ya fusge hannun nata sannan ya wanke wa baturen fuska da mari. A firgice baturen ya ranta a nakare domin yayi tunanin ko mijinta ne ya dawo gunta. Da yake waje ta fito jikin motar ta tsaya, da sauri ta shige motar, gabanta na dukan uku. Sai da suka fara tafiya sannan ya ce mata, ke baki da hankali zaki kula shi da har zai rike miki hannu? Ta ce a hankali, ban san ya zo gun ba wallahi, kuma kafin yi masa magana ya riko nufa. Ya ja tsaki kawai, ransa na masa kuna, bai san dalili ba. A maimakon ya wuce gida sai ya nufi wani makeken hotel da ita. Sai da ya kama daki sannan ya ce ta biyo shi. Ya bude dakin da ki wanda ke a saman hawa na biyu. Dakin babba ne ɗaya jal, amma a hakan VIP ne domin ya haƙa wata yaji kayan alatu, ba na kowa da kowa bane. Daki ne na musamman da ka danna tarho ma'aikata za su iso maka da gaggawa domin su cika aiki idan kana da wata buƙatar. Gado ne ma keke da manyan kujeru a dakin, ga firji da toilet a cikin dakin. Ya kwanta akan gadon yana nishi, wai shi nan ya gama gajiya. Ta zauna akan kujera tana kallon sa, mamaki kawai take yi, babu yanda ta iya, dole ta bi umarninsa. Kuma ya kalle ta da ido guda ya ce, zo ki daddanna min jikina. Ta miƙe a hankali ta tsaya a kansa, ya cire kayan jikinsa daga shi sai gajeren wando da bes. Hankalinta ya daga ganinsa a haka, tunda take bata taba ganin halittar namiji a bayyana ba sai yau, domin yar bes din ma cire ta yayi. Ta yi kas da kanta, gabanta na faduwa domin jikin Yarima na daban ne, akwai gargasa ga kwanji ga cikar halitta. Ya janyo ta kan gadon yana faɗin, matso sosai ki yi min tausa, bacci zan yi. Bata ce komai ba, ta yi masa cikin biyayya ba musu. Ya limshe idansa, wani magana suna shigarsa. Tabbas abubuwa sun gama motsa masa, babu abin da zai hana shi jin daɗi a yau. Dama tun dawowarsa ƙasar sau ɗaya ya kasance da wata bebi, domin Rihanna ta yi tafiya, wato dadiran tasa kenan. Ganin ya birkito ta jikinsa yana neman raba ta da kayan jikinta, gabanta ne ya ci gaba da bugawa, tana addu'a cikin ranta, domin dai ta san ta shiga hannu babu mai kwatar ta sai Allah. Sannan bata isa ta yi masa musun komai ba a yau. Sai a lokacin ta tuno kalamansa na cikin mota, wato nufinsa zai sha minti da ita amma ba soyayya zai da ita ba. To ai ita gara su yi soyayyar ya bar mata mutuncinta. Hawaye ta ji zai taho mata, ta yi saurin mayar da su dan kada ya gani yayi zaton za ta bijire masa ne. Ita kwa kanta take tausayi a yau, ta san ba ta da mafita sai Allah. Ganin ya raba ta da kayan jikin nata yana nema ya zarce wata
nata manufar sai ta hau kuka tana addu'a saboda ba za ta iya hana shi ba. Ta yi lakwas ta kasa katabus babu yanda ta iya. Cikin ikon Allahn da take roƙo ya cece ta, domin kuwa jiya kawai baya ra'ayin komai sai ya mike da sauri don jiya wata izza ta shige shi, ya ji ai kwata-kwata bai dace ya kusanci baiwarsa ba domin hakan zai iya kawo masa ragen aji. Ya tura ta gefe tare da tashi da sauri ya hau zura kaya yana faɗin maza tashi ki saka kayanki mu tafi. Cikin sanyin jiki ta mike ta fara mai da kayanta a jiki tana godiya ga Allah da ya kubutar ta. Ko da suka baro hotel din nan kai tsaye gida ya mayar ta. Da dare sai da ya dawo club ya samu mata ya zaba a ciki tare da dirkar giya son ransa ya sha yayi tatil sannan ya keɓe da mata. Bai dawo gidan ba sai da ta sake shi giyar wajen 4 na asuba ya dawo. Duk bidirin da yake yi na fitar dare da yawon dare bata ramfo abin da yake fita yi ba, duk a zatanta ko wani aikin yake fita yi tunda ba ta sanin lokacin dawowar tasa. Amma yau ta fara zargin wani abin. Da safiyar wata juma'a ya riske ta a kicin tana kokarin dora masa abin kari, yayi gyaran murya ta yi saurin jiyowa ta durkusa ta gaida shi ya amsa fuskarsa ba fara'a. Ya ce mata ki shiga ki gyara min ɗaki na, ki tabbatar kin gyara min shi tsaf domin yayi ƙura, ki goge ko ina domin baƙuwa zan yi. Ta gida kai tana faɗin an gama ranka ya daɗe. Ya fice ya barta tana ci gaba da abin da take yi. A ranar ta wuni aikin gyaran ɗakin nasa bata taɓa shiga ba sai a ranar. Duk yanda yake kwalliya da kwalisa da izza da ɗagawa irin na jinin sarauta, amma ɗakinsa cikin datti yake. Gado kawai yake hayewa ya kwanta tun zuwansa duk da satin su biyu bai sa ta share ba sai yau. Dama su ai wasu mazan sai a sulo sun gaji hakan. Sai ta hau tunanin ko wace ce hakan da za ta zo, lalle tana da babban matsayi a gunsa tunda har a saboda ita ake yin gyaran ɗakin. Ta goge ko ina ta gyara ɗakin tsaf, ta feshe shi da air freshener mai daɗin kamshin flash. Har ta juya za ta fita kuma sai ta yi tunanin mai zai sa ba za ta buɗe ɗan firjin da ta gani a ɗakin ba ko shi ma cikinsa zai buƙaci gyaran. Ta dawo da baya ta buɗe shi, aiko wani wari ya bugi hancinta. Ta yi saurin toshe hancinta. Kwalabe ta gani wanda bata fahimci ko na meye ba, sai da ta hau fito da su tana dubawa ta fara gano ko na meye din. A iya fahimtar ta kwalaban giya ne, ta ga an rubuta whisky da manyan harfa, sai wasu da ta gani sun fi yawa a gun an rubuta original alcohol. Ta hau gyaɗa kai ta fuskiya ce, ta mai da su inda suke a shiryensu. Ta kama baki tana mamaki da zancen zuci. Yanzu dama giyar da ake ta cewa yana sha da gaske ne, lalle wannan ya iya takunsa. Allah ya shirya ka. Ta miƙe tsam ta fita abinta. Sai dare ya dawo gidan amma ba shi kaɗai ta jiyo shi ba. Ta fito da sanda ta rabe a wata siririyar hanyar da za ta sada ka da falo. Ta hanyar ɗakinta tana hangensa ya shigo shi da wata siririyar baturiya da ƙananan kaya a jikinta sun shige ɗakin su. Ta tsaya ƙyan ma'agun tana Allah wadarinsa a ranta domin Yarima dai ba hali, ga bin mata ga shan giya. Tabbas duk wacce ta aure shi ba ta yi dacin uban 'ya'ya ba. Sarkinsa adali mai kyan hali, amma Allah ya jarabce shi da ɗa mara kyakkyawar zuciya. Ta koma ɗaki abinta tana tuno masoyinta Mahabub ko yaushe Allah zai yi komawarsu gida ta ganshi. Da safe ta gama abin kari ta kai musu dining table, dankalin turawa ta soya da kwai, sai shayi da ya sha kayan haɗi da ta dafa ta zuba a flax. Ta koma ɗaki abinta. Ba su fito ba sai karfe 11 suka fito, tana rike da shi a jikinta. Tare suka ciyar da juna, tana bashi a baki yana bata. Rihanna ce kyakkyawar baturiya wacce ita ce mace kadai da ya fi so, tafi kuma gamsar da shi a duk lokacin da yake son ya kasance da ita. Rihanna ta san salo-salo na kissa da kasancewa da ɗa namiji. Mace ce kuma mai tsananin kishin tsiya, sai ta kashe mutum akan kishi. Tunda suka fice ba su dawo ba sai dare daga yawon su. Ya tarar da kuyanga a ɗakinta tana bacci, ya bubbuga mata kafa ta farka a firgice, ta tashi zaune tana mutsutsuka idanu. Ya ce mata na zo ne don ija miki kunne akan kada ki sake ki ringa fitowa a lokacin da kika san ba uwata na nan. Ba na son ta ganki, za mu iya samun matsala da ita ne. Ta yi saurin gyaɗa masa kai, ya juya ya fita yana waiwayenta domin ta yi masa kyau. Ga surar ta tar wacce yake tsananin kwaɗayi a cikin wasu ƙananan kaya. Duk yadda yake gudun Rihanna kada ta ga kuyanga, sai da aka samu akasi ta ganta domin kwananta 3 a gidan aka yi kicibis a falo. Ta fito ta baro shi a ɗakin za ta yi kallo, ita kuma kuyanga ta fito za ta ɗauki abincinta a kicin, kuma dole sai ta sada kanta ta falon tunda ɗakinta a tsakiyar falon yake yana kallon nashi.
kallon kallo aka hauyi. Ita kuyanga ba damar yin magana, gashi gabanta na dukan uku tana ganin ta saba doka, gashi ba turanci take ji ba balle ta gaida ta cikin harshen turancin. Rihanna ta yi kanta cikin harshen turanci tana gaya mata wace ce ita, me kuma take yi a nan gidan. Kuyanga ta sadda kanta ƙasa, jikinta na kyarma. Rihanna ta ƙare kuyanga kallo ta ga yadda yarinyar ta haɗu, ga kayan jikinta ya amshe ta, wandon jikinta fensil ne na roba da ke ɗama jiki, ga riga bigil mai siririn hannu a jikinta, kanta ba kallabi, gashinta ya kwanto a gadon bayanta. Rihanna sai ta yi tunanin ko dadiro ce ita ma Yarima Anwar ya ajiye, sai Rihanna ta fusgo ta tana ihu kamar za ta cinye ta dan kishi. Faɗi take yi da hayaniya, yaushe ta shigo mata gida, waye ya kawo ta gidanta. Kuyanga ta ƙara firgita, ta kankame jikinta, ta kasa magana tunda bata fahimci me ma take ce mata ba balle ta bata amsa da harshen turancin, takan dai tsinci wata kalmar. Rihanna ta gaura mata mari tana faɗin are you mad? If you talk me rubbish I will kill you now. Ganin Kuyanga ba ta da niyyar magana yasa ta ga kamar raina mata hankali take. Ta shako ta hada ta da bango, ihu da kakarin da Kuyanga ke yi yasa Yarima da ke can ɗakin sa kwance ya fito da sauri a guje. Mako yana ganin abin da ke faruwa yayo kansa a gujen ya kwaci Kuyanga a hannun Rihanna, ya tura Kuyanga gefe yana faɗin ta je masa ɗakin ta. Rihanna ta cakume shi tana masa ihu akan sai ya gaya mata wace ce ta gani a gidansa. Yarima Anwar ya zabka mata mari sai da ta ga taurari a idanuwanta. A gigice ta sake shi tana rike da gurin, ta ji marin har kwanyarta, ta hau kuka tana tumami a gurin. Ya wuce ta a fusace ɗakinsa, ta tashi ta bi shi tana cewa sai ya kori yarinyar ko kuma ita ta bar masa gidan. Ta san yana son ta sosai shi yasa take faɗin hakan, amma a gun Yarima ma wannan ba abu ne da zai yiwu ba. Ya ma za a iya kori Kuyanga? To in ma ya kore ta ina za ta je ita da bata san kowa a ƙasar ba? Shine dalilin zuwan ta fa. Ai in har ya biye wa son zuciyar ya bi zaɓin Rihanna tabbas zai aikata kure, domin sai ya kusanci ɓacin rai gun mahaifinsa in ya ji. To ko mahaifiyarsa da ba ta son ɓacin ransa ita ma ai ba za ta bar shi ba. Da ya gaji da harguwar ta sai ya zara belt ya ringa dukanta ko ta kyale shi. Ranta ya ɓaci da irin hukuncin da ya yi mata wanda bata zata ba. Kwana ta yi tana faranta masa rai domin kawai yanda take son shi yana son ta, amma ya saka mata da hakan. Dan haka yasa a yau ta kullace shi ta kuma yi zuciya da shi. Ita dai Kuyanga tana jiyo ihunta ana dukanta sai ta ƙara cika da tsoro. Ta ji kuma bai birge ta ba domin shine ya jawo kansa, da baya ɗauko mata da basu zo sun yi masa hauka a gida ba. Rihanna bata kwana a gidan ba, tunda ta fice da ita da ko matsanta ta yi fushi da shi, suka yi baran-baran a ranar. Da daddare Kuyanga tana kwance ta ji shigowar Yarima ɗakin nata, ta yi saurin tashi tana masa barka da dawowa. Ya zauna bakin gadon nata yana mata murmushi tare da amsawa. Ta yi mamaki domin bata zaci za ta ga fara'arsa ba ma, tunda ta san ta karya masa doka. Ta fita a lokacin da ya ce kada ta sake ta fita in Rihanna tana nan, gashi har sun samu sabani a dalilinta. Tsoro ne ma ya ɗarsa a ranta, tana tsammanin ko faɗa ya zo yi mata. Ta takure jikinta a gefen gadon, da ya fahimci a tsorace take da shi sai ya shamur ya ce me kike wani matsa jikinki, wato kina ganin ko wani abu na zo yi miki ne, ko a hotel kyale ki nayi, ba wai hakura ne ba, yanzu kuma ba zuwa nayi na taba ki ba, tunda kin yi sanadin barin me ɗebe min kewa gidan, dole ya zamo ke ce zaki ci gaba da ɗeben kewar, tunda dama dan hakan na taho da ki, ba wai dan ki dafan girki ko ki gyara min ɗaki nake zaune da ki ba, dan iji daɗin rayuwata da ke ne. Dan haka ki zama cikin shiri zuwa daren gobe, dan yau ba a gidan zan kwana ba, ina da dina ɗin wani aboki na down, kwana za mu yi a can. Yana gama faɗar hakan ya miƙe ya fice ya barta da fargaba a ranta. Zancensa ke mata yawo a kwanya, to me yake nufi? Nufinsa kenan zai maida ta farkarsa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yi min tsari da aikata zina. Cewar Kuyanga ta rinsa idanta, wasu zafafan hawaye suka hau mata zariya a kuncinta. Mahabub ne ya faɗo mata a ranta, domin a kullum in sun zauna a inda suka saba zama, aikinsa ne yi mata nasiha da wa'azi akan kamun kai ga mace da kuma tsare mutuncinta da kuma illar aikata zina a gurin dan musulmi. Yanzu kenan yana nufin a goben zai sinta a ya mace ba ta da tsimi ba ta da dabara, domin ita baiwa ce a gare shi, dole ne ta yi masa biyayya. Fatanta dai Allah ya tseratar mata da mutuncinta kawai, kada yi sa'ar abin da yake da kuduri a kanta. Da safiyar Allah ta tashi da zazzabi, fargaba ce da tsoron abin da zai faru da ita ya sanya mata zazzabin. Bata iya fitowa ba sai 11 na safe ta miƙe da ƙyar ta nufi kicin don neman abin da za ta saka a bakinta. Dafa take da kanta
bari gudana mata ciwo ga jikinta zafi rau, kashinta kamar ana kwankwatsar su. Wani jiri ne ya kwashe ta yayyar da ita a falon, bata san inda kanta yake ba, ashe su ma ta yi ma. Allah cikin ikonsa sai ga sahabi abokin Yarima ya zo neman sa gidan. Yana shigowa falon ya kicibis da ita a yashi ba numfashi. Da sauri sahabi ya isa gare ta, yana taba ta yana faɗin, ke lafiya kuwa, me ya same ki? Ya taba kirjinta ya ji bata numfashi ga jikinta zafi rau. Ai ba shiri ya kinkime ta ya waje da ita ya sa ta a mota sai asibiti. Shi dai mai gadi ya ga shigowarsa kuma ya ga fitarsa ba tare da sahaban ya gaya masa dalilin sa na fita da kuyangar magashiyan ya fito da ita a hannunsa ya sa ta a motar ba. Mai gadi ya cika da mamaki dan dai ya wayi sahabi ne, ya san shi sosai, ya san matsayinsa ga Yariman, da ba zai bar shi ya fita da ita ba. Amma kuma a wani ɓarin na zuciyarsa yana zaton ko ba ta da lafiya ne zai taimaka mata tunda ya san dai Yarima bai kwana a gidan ba. Da yake babban asibiti ne na ƙwararru sai wani da wani, an ba ta taimakon gaggawa, ta samu kanta ta farko nan aka yi mata allurar bacci nan ta samu hutun ko ciwon kan ya ragar mata. Sai da ta yi awa 3 sannan ta farka cikin ikon Allah, kuma bata farka da ciwon kan ba, normal ta ji ta. Zazzabin ma ya rage mata amma still dai jikin da zafi, kwankwatsar kashin ma ya rage mata. Sahabi ya siyo mata magunguna an bata ta sha, ya kawo mata abinci da kyar take ci dan ma ya takura mata ne. Ita tambayar kanta ma ta hauyi, ya aka yi wannan mutumin ya kawo ta asibiti, ta ya suka haɗin? Bata manta fuskarsa ba, ta gane shi abokin Yarima ne, duk da gani ɗaya ta yi masa a gidan, amma ta ji ya burge ta, yana da kirki matuƙa, ya kuma ceci rayuwarta, ba za ta manta alkhairinsa ba. Ya gwara mata idanu yana hango tsantsarkin da Allah ya bata. Tabbas a yau ya ji zogin santa ya ƙara addabarsa, ba zai bar wannan damar da Allah ya bashi ba, zai bayyana mata soyayyarsa gare ta. Tunda dama wancan karan Yarima ne ya kawo masa tsaiko da dalilinsa mara amfani. Tana gama cin abincin ya kawo mata ruwa, ta karba tana godiya. Ya ce, ni ya kamata in gode miki. Ta yi murmushi ta ce, a ni me zaka godan? Kai fa ka taimake ni a halin da nake rai ko mutuwa, ba zan manta da wannan alherin naka ba, na gode sosai. Ya yi murmushi ya ce, ai wa kai ne yayi sunanki? A hankali ta ce masa, Zinatu, amma matsayina na baiwa zaka iya kira na da Kuyanga. Ya hau girgiza kansa yana faɗin, Zinatu ya dace na kira ki domin sunanki mai daɗi ne, mai kuma amfani, yana da matukar ma'ana a musulunci. Kin gani nan, Allah ya jarabce ni da sonki tun a ranar da Allah ya sa na ganki a gidan Yarima, ya kuma gaya min ke baiwa ce a gare shi, shi yasa ya hana ni in bayyana miki domin a cewarsa matsayina ya wuce na so baiwa, tunda ni din dan sarkin garin Daura ne. Ta yi murmushi ta ce, dacewar hakan da ya gani yasa ya saurin yi maka togaciya dan kada asalinka da ajinka ya ragwanta. Ni ma kuma ina mai baka shawara akan ka cire sona dan ba zai maka amfani ba, tunda ba mu dace ba, kai din da yar sarki ka dace. Yayi murmushi tare da zama a gefen gadon ya ce, Zinatu, ni ne ɗan uku a gun mahaifina sarki Adamu, wanda kaf cikin 'ya'yansa ni ne namiji, ya fi sona a cikin su, an kuma bani mace amma na ce bana so. Yar sarki ce tana so na, bani da ra'ayin aure yar mulki ko sarauta, na fi son in aure yar marasa shi, a tsari na ma yar talakawa nake so in aura. Ta gyara zama dan hira da shi ya mata daɗi ya kuma ƙara burge ta. Ta watso masa tambaya a karo na biyu, kai ko me yasa hakan? Ya ce, zaki sani a nan gaba idan na aure ki. Ta zaro ido a ranta ta ce, tab, kai nisa lalle, ashe da gaske yake abin naka babba ne ba da ni ba. Ta ce a fili, dan Allah ka cire wannan maganar ma tun wuri kafin Yarima ya fuskanta, zan mayar da kai yaya a gare ni, abokin shawara in ka yarda. Ya ce da ita, to zan dau hakan a bayyane dan kada Yarima ya gane, tunda na ga ba zai bani goyon baya ba, amma a zahiri a zuciya kina nan a wacce nake so. Ni ma ina son ki dauke ni a masoyinki na gaske a zuciya, kada ki nuna, amma a zahiri mu nuna mu abokai ne, kin ji? Ta daga kanta kawai ta gamsu da hakan. Wayarsa ce ta haururi, yana dubawa ya ga Yarima ne. Ya fikin yana faɗin, abokina kana ina haka? Yarima ya hau masa faɗa, me ya kawo ka gidana a lokacin da ka san bana nan? Wato shi yasa ka ki zuwa dina din dan ka zo ka ɗauki Zinatu ku je yawo ko? Ban san zaka nuna halinka ga baiwata ba, to wallahi ka sani ba zan zuba ido in ga kana aikata. Dakata malam, an gaya maka ni irin ka ne? Sahabi ya katse shi da sauri. Yarima ya daga murya kamar zai cinye sahabin ta waya, ba zan dakata ba har sai ka dawo da ita gida nan da minti 5, in ba haka ba. Sahabi ya ce ta shi da sauri, zan dawo da ita amma har
har sai likita ya sallame ta. What? Me ya same ta? Me kai mata? Cewar Yarima a gigice yake tambayar sahabin dan a zaune yake sai gashi bai san ya mike tsaye ba. Kai zan ciwo me kai mata domin a suma na zo na same ta a falon gidanka ba ta hayyacinta, ni taimakon ta nayi na kawo ta asibiti. In zaka zo ka dauke ta sai ka taho asibitin da muke da fayil a can wanda familin mu ke zuwa, na san ka san shi tunda ka taba zuwa kai ma. Sahabi yana kaiwa nan a maganar sa ya katse wayar Yariman yana tsaki. Ita dai sakato tai tana jin su, tana kuma mamaki a ranta duk yanda suke, amma Yarima sai da ya zarge shi, to ko dai halin su ɗaya ne. Allah dai ya sa ba kalmar a abokin barawo ne zai yi tasiri a kansu ba. Sallama sahabi ya mata ya bar asibitin domin Yarima ya bata masa rai, ba zai ma bari ya zo ya tarasa ba dan haushin kalamansa da ya gaya masa yake ji. Ko da Yariman ya zo ya nemi ɗakin da aka kwantar ta, yana ganin ta ya hau tambayar ta me ya faru da ita, ta gaya masa abin da ta sani tare da nuna masa sahabi ne ya taimake ta a lokacin da take a halin neman taimako. Yarima ya ce to ke me haddasa miki shiga wannan halin? Ta yi shiru, ya sake mata tambayar again. Ta ce da shi babu komai daga Allah ne. Ya ce mata to yanzu ya jikin naki? Ta ce na ji sauki alhamdulillah. Ya ce oke zan je su sallame ki, ban iya zaman asibiti ba. Ya fice zuwa mintuna ya dawo ce an ba su sallama yanzu likita zai zo ya ganta su wuce. Ko da suka dawo gida ta ga canji a gunsa don wani tattalin ta yake, yana nuna mata kulawa ga cima kala-kala da yake kawo mata, har manta matsayinsa gare ta yake yi. Ba wai zama yake yi yayi hira da ita ba, kawai dai kulawa yake bata, sai kuma aikin da ba za ta yi masa ba yake yi da kansa har ma ya yi mata. Ba wai santa yake ba, tsananin dabara yake mata don ta saki jiki da shi ya sha romanta. Ranar ƙarshe da ba za ta taɓa mantawa ba a tarihin rayuwarta shine ranar da Yarima ya raba dare a ɗakinta bayan ya bata magani ta sha, ya ringa mata wasu wasanni wanda bata gane kansa ba saboda bata saba da hakan ba, sai da ya kashe mata jiki likis sannan ya fara kauce hanya. Cikin tsoro ta dabarbarce ta hau ina da bashi haƙuri har da kokanta, amma ina Yarima ya nisa. A ranar ta yi nadamar zuwa duniya, ta yi kuka ranta tamkar ya fita. Yarima ya cuce ta domin a ranar a hankali ya ringa bi da ita har ya cimma burinsa. Aiko dai Yarima ya kiɗime ya shiga halin firgici a lokacin da ya ji cakwai, ya ji bambancin kuyanga da sauran matan da ya saba haikewa. Tabbas ya ji kuyanga daban take a cikin mata, domin daɗinta daban yake. Anya ko Yarima ba mutuwa ya ba dan daɗi da shiga jazaba, dan da ya gama kasan motsi yayi kamar yadda ita ma ta kasan motsawa, sai hawaye ne kawai ke fitowa a idonta.